yau tambayar da muke so ni ma shin da wannan sallar nawa ka kashe budurwarka? Gaskiya wannan sallar sai dai mu gode wa Allah saboda akalla na kashe budurwa ta kuɗi ya kai naira 15,000. Allah ya sa na sai abin da na kashe budurwa ta a gaskiya akalla ba kasar ba ina ganin na kashe mata kuɗi ya kai. Assalamu alaikum bawan Allah, muna so za mu yi maka wasu tambayoyi game da wannan sallar. Shin da wannan sallar nawa ka kashe budurwarka? Gaskiya na ji daɗin tambaya da wannan sallar gaskiya dai wannan sallar One five. To ya za a yi a sai yanayin garin wallahi kuma ba an gudu da albashi ba kaga wallahi na tsara mun kashe da zai kaga wallahi free mode ma nake yi wallahi saboda ba kuɗi ba wallahi. Shi kenan bawan Allah. Assalamu alaikum bawan Allah. Wa alaikum salam. Muna so za mu yi maka wasu tambayoyi game da hidimar sallar nan. Shin da sallar nan nawa ka kashe budurwarka? Sai sallar nan alhamdulillah idan ba mu da waje da ana ƙara gode don saboda gaskiya sallar na riga Allah ina ɗan siya mata siye ina siya mata abubuwa kan wata shekarar da ina kashe mata kuɗi har 10,000 11 15 ma suna da ina kashe amma da wannan sallar sai abin da mace da Allah sai dai ƙara gode dan da Wannan godiyar da kake ga Allah shin wani sauki ka samu? ai na samu sauki sosai dan da idan na tashi ina bata kuɗi ina bata kuɗi ina sai mata kamar su atamfa ina bata kuɗin lalle kuɗin kitso ina bata kuɗin kitso sai kuma na bata na lalle a To a wannan sallar kenan duk baka yi mata waɗannan ba. gaskiya ana sallar dubban mata bayanan ba gaskiya To me kai mata? gaskiya dan duka sallar da ta zo ta ce min sallar ta kusa na ce mata kai Allah ya kai mu dan da 35 da wuce da ta sami 35 ce ne shi sa gaskiya To me ka siya mata da tirifai? gaskiya da turbiya da na sai mata kai akwai wani sauki babba da aka samu da wannan shekarar da mutane sun da ɓasa mali wani jabi da aka yi shi wani mai dogo da aka yana ce mai a raga maso A raga masoyi. a raga maso Shi kenan ka siya mata. shi kenan na siya mata duka bukatun da nake mata a can baya da ta sa gurin duka babu su Ikon ya Allah.